da ke mai fatan murlewa zani haka ba. Na yi maraba da ke tun da ban isa da ke, ƙauna ce ta haɗa ba za a yi haka ba. Yadda nake son mai ji da abokai na wanso, da inda muka aji ajanda mai sona bana so. Dan Allah ya kai maga aure na cire tutar su, so ya haɗu da su ke fara ke kansu mai sona kika so. Dawo kira yi da ni, dan na kina ji da ni, dan na ki tafi da ni, kan ta kira mu da ni a soyayyar mu da ni. Kada gida mana ba, sai na gida gina rabu da ni. Ina kika rabu da ni, waye zai tare? Sa'ilin da so ya yi wallahi. Kal matsalar magiya ta sake gajiya, ke kasa tafiya rabbi a wannan duniya. Da zaki haƙuri, mai tafiyar nazari, har burinmu ya kai ga ranar ra'ayi. Lallai mai haƙuri shi ke ce nasarar shigaba, shi kwamarar haƙuri shi ke yin baya yi gaba. Sanan kuma ba zai kai inda ke son kaiwa ba. Farashin haƙurin ke sanya kuma mara da ke, ba lallai ya saki kamar ba inda na ɗauye ki. A daidai lokacin zan gudu in kura da yake ki, ba zan ƙara wata kaunar ki ba kokin ban aiki. Tun lokaci bai ba a ce ta gido shakar aiki.